dukan ayyuka. Yau ma na zo ka ban taimako sharrin makiya ka kare duka. Ya salati rabbi gun shugaba dan Amina Rasul gatan maka. Allah ka haɗa sahabban sara ahlinsa waɗanda sun ɗaukaka. Shi mai al'umma na kyala bakin kumarci a yau na yarda na ɗauke tallar zuma. Ku taya ni kawai da amshi mu je ku raka na gurinsa mai al'umma. Komai na bida ina so Kabira Hassan zai bani kun san haka. Da kai wajen ayyuka ka rarraba tallafi ko ina birni har ma zuwa ƙauyuka. Fatan da muke a koyaushe Allah rabbi ya ƙara ma ɗaukaka. Ka fi so a ubangida na ka ja mu jerimi a dan ƙauyuka. Da ka ba mi ya haɓaka ka rarraba tallafin babura ga matasa duka mun san haka. Ya rarraba injinan ban ruwa noman ranin mu ya haɓaka. Allahu ya kare girma ya sa ka yi gwamna min yi fatan haka. Na ajujuwa ɗalibai duka babu batun su zauna ƙasa. Mata da maza iyaye da 'ya'ya dukkanin mu bana ƙasa. Ka ja mu bi ka mu je gwani na inda ka ɗauke kafar ka nan zan saka. Makiya sun kasa ta lokacin da ilahi ta bara shi kan riƙe. Sai an cike mata sun ja sun faɗi kai suka tsoro na ga duk sun fake. Ɗan majalisa ne ƙwararre har a cikin ku ana yi majinjina. Miya ka goya uba ka goya ɗaka baki ka tukunyan miya. Ungula can da sharrin ki yau ɗan dashi ake yi wa jiniya. Ya rarraba kyautuka har da motoci ni ma ina tutiya. Dukkan yankin da babu ruwa bohol ya kai mana. Ka tallafi ɓangaren lafiya lungu sako sun je mana. Ka baiwa maza da mata ofar aiki kishin ka ya bayyana. Ka take bakin mu zuru ka ba mu wukar mu za mu yanka maka. Gaba dai mu je jarumi namijin zaki a dan tafiya. Ka tallafa al'umma da yawa gatan hajiya jinin tarbiya. Fatan da muke a koyaushe Allah rabi ya kara ma lafiya. Kallela a dangali sai na gwamna baba na gwaggwasha tambaya.
niyya. Na sanya Sha'ibu dan Alhaji da Bashir Kwanzin suna tafiyar. Kai har alkatiya kwa girbe beji yana akan tafiyar. Na hangi Bala Zubairu kafin mai yaƙi Murtala zan saka. Allahu ka taimakawa Kabira Hassan ɗan dashi mai jama'a. Ya bani kuɗi da mota cikin waƙar da na yau na kerar sa'a. Ni na ga Sanusi Bayis ina gode maka dashi mai jama'a. Allahu ya ƙara ƙarko ya saka gama da hajiya lafiya. An gamsu da kai wajen ayyuka Allahu ya ƙara ma